Zulaihat wata yarinya ce da take rayuwa a ƙauyen Hayin Malam a cikin garin Kano. Wannan yarinya takan rikiɗe ta zama zomo. Zomo dai wanda kuka sani, domin kuwa akwai wani abin al'ajabi da ya faru da ita na yadda take iya rikiɗewa ta zama zomo. Ku biyo mu ku sha labari. Wata rana a baya, Zulaihat ta kasance yarinya mai girman kai wacce ba ta ganin mutuncin tsofaffi. Mahaifinta ya yi da ita, ba ita kaɗai ya haifa ba, akwai yayyenta da ƙannenta kusan sa'anni ne. Yake faɗa cikin fushi yake gaya mata, kin ga ƙannenki duka kowanne ana yabonsa amma ke kam ba kya yin abin da ake yabonki. Ya yi fushi sosai yake gaya mata, kin ga 'yan uwanki dukansu a nutse amma ke kam sai a hankali. Zulaiha takan je ruwa domin yin wanka da kuma yin wanki. Wata rana Zulaiha ta kama hanya domin ta je kududdufi da ke kusa da garinsu domin yin wanka. Sai ta haɗu da wata 'yar dattijuwa tana zaune a gefen rafi. Sannu dattijuwa ta ce mata, yarinyar nan dai kamar ba za ta amsa ba. Dattijuwar nan ta ce, ki taimaka ki tsallakar da ni. Zulaiha ta yi shiru ta ce, ina ki bari sai 'yan uwanki sun zo su tsallakar da ke. Ashe wannan dattijuwa ba mutum ba ce, aljana ce. Ai kuwa bayan Zulaiha ta tafi, kawai sai ta ji jikinta yana rikiɗewa. Kafin ka ce me, sai Zulaiha ta canja daga siffarta ta ɗan adam sai ta koma zomo. Ai kuwa Zulaiha ta rasa yadda za ta yi ta ci gaba da rayuwa a cikin wannan dajin. To abin tambaya shine, shin Zulaiha tana iya dawowa ta zama mutum ko kuma yaya? Ku biyo mu don jin ƙarshen labari.